cewa su mutanen Abdul Jabbar mutanen Kogo duk abin nan da ake yi a wurinsu ba dan an zagi annabi ne wato ake yin wannan ba, ana yi ne dan an zagi shehi. A wata fira cikin irin firarrakin da muke yi a gidan rediyo, saboda haka a gidan rediyon Kano ne dogo fira game da harkar Malam Abdul Jabbar, nake ba da misali cewa su mutanen Abdul Jabbar mutanen Kogo duk abin nan da ake yi a wurinsu ba dan an zagi annabi ne wato ake yin wannan ba, ana yi ne dan an zagi shehi, an zagi Abdul Wahabi, an yi kaza, kuma gwamnatin jihar Kano ba da gaske take yi ba. To a wannan sai suka je suka yanki daidai wannan gurin, maimakon su reporting abin da na faɗa daidai, sai suka yanki daidai gurin sai suka sa ajin ka ba mai info sabu abubuwa kan Malam Abdul Jabbar ƙarya aka yi masa waɗannan abubuwa duk da aka yi sharri ne. Gwamnati ce ta haɗa kai da malamai da ƙasar waje ma ta shigo, malamai suka tafi Kaduna suka je suka zauna aka tsatsara abubuwa don a cutar da shi, kuma ba an yi ne don annabi ba, an yi ne don an zagi Malam Dahir Bauchi, an zagi Ibn Taymiyyah, an zagi Shehi, an zagi Malam Abdul Wahabi. Suka san in sun faɗi wannan ba abin da zai yi tasiri, shine aka yi masa ƙarya da annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Dr. Tahar Adamu Baba Impossible, ga wani sautin muryarka yana yawo musamman a kafafen sada zumunta cewa ka ce duka abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar Kabara laifi ne na cewa ya taɓa wasu malamai, ba wai magana cewa ya taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Me gaskiyar wannan murya da ake yadawa? To ita wannan murya ta zo min, na ji ta a wata fira cikin irin firarrakin da muke yi a gidan rediyo, saboda haka a gidan rediyon Kano ne dogo fira game da harkar Malam Abdul Jabbar, nake ba da misali cewa su mutanen Abdul Jabbar mutanen Kogo duk abin nan da ake yi a wurinsu ba dan an zagi annabi ne wato ake yin wannan ba, ana yi ne dan an zagi shehi, an zagi Abdul Wahabi, an yi kaza, kuma gwamnatin jihar Kano ba da gaske take yi ba. To a wannan sai suka je suka yanki daidai wannan gurin, maimakon su reporting abin da na faɗa daidai, sai suka yanki daidai gurin sai suka sa. Zaka ji kuma ai maganar biyu ce, ba iri ɗaya ba ce. Akwai kuma inda wani ya bugo min shi kuma a cikin maganar yake cewa kun cuci Abdul Jabbar, kun zalunce shi, Allah zai yi maganin ku, zai yi kaza nace shi kenan, mun zalunce shi, abinda muka yi mun zalunce shi, mun cuce shi, Allah zai yi maganin namu. To sai suka yanko nan sai su sa tambaya, sai su sa wannan shi ake cewa wato coroning ne kuma distortion ne, a yanko maganar mutum a sa. Ni ina son tabbatar da jama'a abin nan da muka yi game da Malam Abdul Jabbar, gwamnatin jihar Kano ta yi bakin kokarinta wajen kare mutuncin annabi. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da gudunmawa sosai wajen kare mutuncin annabi. Sannan ni a matsayina na kwamishinan addini, abinda na yi in wannan ma kawai na yi game da maganin Abdul Jabbar din nan ya ci mutuncin annabi, mun kai shi an gabatar da shi an yi masa hukunci, kowanne ya isa ni in tawassuli a wajen Allah. Don haka wannan magana babu ita, yankowa aka yi aka zo aka sa. Ina nan gwamnati ta ba da gudunmawa, mun ba da gudunmawa, ni ma na ba da gudunmawa gwargwadon iko. Malam Abdul Jabbar abubuwan da ya kasa karewa, kalmomin da ya faɗa an ce ya fito ya nuna inda suke, ya kasa nunawa. Don haka a kansa aka yi masa hukunci, wallahu a'lamu. Don haka muna nan a tsaye, abinda muka yi daidai ne, abinda gwamnatin jihar Kano ta yi daidai ne, abinda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi daidai ne, mu ma abinda muka yi daidai ne. Allah kuma ne ya san abin da zai faru. Amma mutanen Kogo, mutanen Abdul Jabbar su suka yi wannan, suke yadawa da jama'a su ji, to muna sanar da jama'a wannan ba gaskiya bane abin da suke yadawa. Ajiye mukaminka wasu na cewa kamar an samu tsamin dangantaka tsakaninka da gwamnan Kano, wai me ya faru? Ni wannan magana mun yi ta mun kare, ba zan kare cewa komai akan ta ba. Abin da ya faru mun sanar da hukuma, ba rigima ce tsakanina da gwamnati ba kuma na son magana ta ci gaba da yaduwa. Na aji mukamina, mun yi sallama, na yi masa fatan alheri mai girma gwamna, muna nan tare kuma mutumina ne, kuma zan ci gaba da girmama shi. Batun jam'iyya yanzu baba yana wace jam'iyya? To wallahu alamu, Allah ne san abin da za a yi gobe.